الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, mun gode Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka wadda muke tattaunawa akan masail na hukunce-hukuncen azumi, musamman azumin watan Ramadana saboda munasabar watan da muke ciki. Karatun da ya wuce a baya ko da yake jiya ba mu samu mun yi ba saboda lokaci da yake ake dan samun kuncin shi. Wannan zai zama shine halka ta 8. A halka ta 7 mun yi magana akan sharuɗan azumi, wanda abubuwa ne guda 6 muka faɗa cewa sai idan sun haɗu azumi yake zama wajibi akan mutum. Azumi yakan zama wajibi ya zama farilla idan ya haɗa sharuɗan nan guda 6. Wato abinda ake nufi, waɗannan sharuɗa guda 6 duk lokacin da aka rasa ɗaya daga cikinsu to mutum yana da uzuri da zai iya shan azumi. Akwai sharuɗan da yakan ba da dama a sha azumi amma za a rama. Akwai sharuɗan da yakan ba da dama in ma an sha ba za a rama ba, ko kamar maganan balaga, ko sharaɗi ne a cikin azumi sai mutum ya balaga. Kaga wanda bai balaga ba, idan ya zo ya balaga bayan nan ba zai rama azumin ba balaga akan shi, ba azumi akan shi. Lokacin da ya balaga kuma azumumukan da suka wuce a baya kaga ba zai rama ba. Wannan kenan. To mun yi magana akan al-islam, mun yi magana akan al-bulu, mun yi magana akan al-aqal, ko musulunci, azumi, anan hankali da kuma balaga. Yanzu za mu yi magana akan sharaɗi na gaba, shine sharaɗi na al-ƙudra. Wannan ƙudra ɗin wasu malamai suna fasarta ta da lafiya. To duka idan muka diba za a ga ko da ibarar ta sha bamban, ma'anar za ta iya komawa ta zama ɗaya. In an ce ikon yin azumin, shine idan muka ɗauka misali mace mai ciki ko mai shayarwa wadda ta ji tsoron abin da ke cikinta ko abin take shayarwa, ko kuma ta ji tsoro akan kanta na wani abu zai iya samunta. To menene wannan abun? Cuta shine abin da ake nufin jin tsoro. In ta ji tsoro akan kanta ko akan jaririnta na cuta, na darar, to kaga sai kenan zai sake dawa dai maganar lafiya din ne. Ina da lafiyar yanzu amma akwai abin da nake ji wa tsoro zai iya afka ni cikin cutarwa. Idan nayi sai ce to wannan yanzu baka da ikon yi. Haka marar lafiya, kaga marar lafiya shi already ma da rashin lafiyar. Kaga idan aka ce as-siha, lafiya, to shi tunda ba da lafiya ba ta taso ba, shi ba zai yi ba, za a iya dauke masa kenan, ko faman kana minkum maridan ala safarin fa'idatun min ayyamin ukhra, faman kana minkum maridan ala safarin fa'idatun min ayyamin ukhra, ko so da haka idan muka kalli wannan sai a ce to an ba shi dama ya sha. Bambancin wannan da zai sha, zai rama ne fa, zai sha ya rama. Ita ma mace mai ciki ko mace mai shayarwa za ta sha ta rama, duk da akwai wasu fatawoyi amma sun ɗan yi nisa sosai. Ina ce sun yi nisa, ba su da ƙarfi na dalili, waɗanda suke cewa kawai mace mai ciki ko mace mai shayarwa za ta ciyar ne, ba za ta rama ba. Wannan fatawan ya yi nisa sosai, ba dalili mai ƙarfi akan shi. Abinda dai wanda malamai suka fi haɗuwa akai shine za ta rama. Mace mai shayarwa da mai ciki waɗanda suka aji azumi don larurar shayarwa da larurar ciki za su rama. Wannan shine fatawa mafi ƙarfi a wurin malamai, duk da waccan ɗin ma an same ta na cewa kawai za ta ciyar ba za ta rama ba, amma dai bata kai wannan ƙarfi. So da haka dalilin da malamai suke dogaro akan shi gaskiya shine za a rama, ba zai zama ya wuce ba. To haka ma rashin lafiya. To rashin lafiyar da take hukunta mutum ya sha azumi, dan kar mu ce kawai rashin lafiya mutum shikenan kawai da ya zo ya dan ji wani dan yana ce to Allah ya banda lafiya zan sha azumi. A'a,
akwai abu guda uku da ake dibi ga rashin lafiya wadda za a sha azumi da ita. Na farko mu sani alaƙar shan azumi da rashin lafiya ba shan wahala ba ne. Wannan rashin lafiyar in ne azumin zai bani wahala, a'a ba wannan bane abin lura, don wannan ba hujja ba ce. Abinda ake dibi shin wannan rashin lafiyar da ke jikinka idan kai azumin zai sanya rashin lafiyar ta ƙara tsananta? Idan zai sa ta ƙara tsananta to karka yi, aje. Shari'a ta ba da dama. Ɗaya kenan. Na biyu, shin wannan azumin idan kai wannan rashin lafiyar ba za ta ƙara tsananta ba, amma za ta ƙara daɗewa, za ta ƙara faɗaɗa. Ba daɗewa ba tukuna, za ta ƙara faɗaɗa. To idan haka ne sai aka ce aje azumin. Abu na uku, za ta ƙara jinkirin warkewa. Waɗannan abubuwa guda uku idan rashin lafiya za ta janyo wannan dalilin to an baka dama ka aje azumi. So da haka anan mu kula, kafarka tana ciwo, me alaka ciwon kafa da azumi? Amma aka samu daga cikin magabata an samu wani sunan shi ya kwanta min wallahi, aka ce ya sha azumi don ciwon kafa. Ya sha azumi don ciwon kafa. To me dalili, me alakan azumi da ciwon kafa? To ga alakan ɗayan uku ne. Idan misali wannan ciwon kafan da yake damun shi da zai yi azumi za ta kai wata 2 bata warke ba, amma inda zai aje azumi ya sha magani kila cikin sati 1 ko sati 2 za ta iya warkewa. Cutar bata wuce jiya sati 1 ko sati 2 ba, amma in aka yi azumi za ta iya jinkirta ciwon ya zama wata 1 ko fiye da haka. To wannan sai aka ce an ba shi dama ya aje azumi ya sha magani, in ya warke sai ya rama. An ji ɗaya? Abinda zai ja cutar ta ƙara daɗewa. Na ɗaya kenan. Na biyu, mutum ne ya je aka mai gwajin ulcer, yana da ulcer. A yanzu ulcer bata kai yanda za ta zama chronic ba, za a iya ɗora shi akan magungunan da zai warke. Amma fa idan aka ce yanzu tunda ya fara shan magunguna sai kawai azumi ya zo, to yanzu da zai jinkirta shan magungunan nan ya koma azumi, to wannan azumin zai sanya ulcer ta tashi daga yanda take yanzu karamar jiya ta koma babbar jiya, wanda za ta iya kai shi ga wani yanayi, kuma sai a ce to zai aje azumi dan ya sha magani ya tallafi wannan, ya renu wannan ya karamar cutar ta ya dakufe ta, kar ya bari ita kuma ta renu ta zama mai illa. To zai iya aje azumi don wannan dalilin. An ji dalili na biyu. Dalili na uku shine a tsanantuwar rashin lafiyar, tsanantuwar shi. Idan azumi zai ja ciwon ya ƙara tsanani. Mu fahimci akwai bambanci tsakanin ƙara yawan ciwo, faɗaɗa shi da raɗaɗin shi. Raɗaɗin ƙila yana nan a inda yake, ba faɗaɗa zai ba, amma zai ƙara maka raɗaɗi, ya ƙara sanya ka cikin ciwo da raɗaɗi da zaka ji a jikinka, to zaka iya ajewa don wannan dalilin. An fahimta? So waɗannan abubuwa guda uku idan suka samu a jikin mutum dalilin cuta, to ko da zai sha wuyar azumi ko ba zai sha wuyar azumi ba, zai kalli waɗannan dalilan uku ya aje azumi don su. Amma waɗannan cutar wannan za ta sa ka sha wuyar azumi kam, amma ba za ta ƙaru ba za ta ƙara raɗaɗi ba kuma za ta samu jinkirin daɗewa ba, sai kawai ka sha azumi. To wannan duk da tawili ne ba'idi, amma tawili ne ƙaribi, amma ka yi laifi. Da a ce ka san wannan cewa baya cikin dalilan aje azumi kuma sai ka aje, akwai kafara. Mu a Malikiya duk mutumin da ya sha azumi amma dalilin shan akwai wani tawili ƙaribi da ya ja masa zuwa ga shan azumi, ba zai kafara ba. Amma in dai yana da tawilin, amma tawilin ba'idi ne, to zai zama sai yayi kafara. Mu wannan shi ne mazhabar Malikiya. So wannan kenan. So da haka sharadi na iko ko rashin lafiya duk abu ɗaya ne, shine wannan cutar da idan kai jinkiri baka sha magani ba ko kai azumi za ta jawo cutar, za ta ƙara daɗewa bata warke a jikinka ba, to ka iya aje azumi
dan ka sha magani dan a samu saukin warkewarta da wuri, ko kuma za ta ƙara faɗaɗa a jikinka, ciwon ƙarami ne yanzu amma azumin zai iya sanyawa ya zama babba, za ka iya aji azumi ka sha magani dan kar ciwon ya ƙara faɗaɗa a jikinka. Na uku, zai iya ƙara tsananta maka ciwon, ba faɗaɗa shi zai yi ba kuma ƙara mai lokacin waraka zai yi ba, amma dai zai ƙara raɗaɗi a jikinka sosai, to shi ma wannan zaka aje. Waɗannan su ne dalilai guda uku da marar lafiya yake kallo ya dogara da su wurin aje azumi. Ko to wani ciwon ba za ka iya gane zai iya zama haka ba sai inda shawarar likita. So da haka almuhim shine duk marashin lafiya kafin ya yanke hukuncin zai iya aje azumi ko ba zai iya ba, ya tuntuɓi likita. Idan likita ya bashi labari ɗaya daga cikin ukun nan, to likitan nan ko ba musulmi bane ba zai baka fatawan aje azumi ba, zaka iya aje azumi. Kai ma ka san wannan. Sai ya ce wannan ciwon naka gaskiya idan baka sha magani ba, wannan ciwo naka fa zai iya yi dadewa da warke bayan baka sha magani ba. To shikenan, amso maganin zo ka sha. Likita ya baka fatawa akan rashin lafiya, musulunci ya baka fatawa akan azumi, sai ka hada fatawan likita da fatawan musulunci sai ka aje azumi, karama bayan nan. Likita sai na ce wannan ciwo naka yanzu karami ne, wannan in ka sha magani yanzu. Ina yin magana irin ba ta musulmi ba dan ka gane wannan likitin ko ba musulmi bane ba, kawai abin da ya dora ka akai zaka diba ka kalla. Sai ce wannan ciwo naka fa yanzu karami ne, in ka sha magani zai warke, amma ba ka sha magani ba zai kara girma fa sosai. To shikenan, sai ka aje azumi ka sha magani dan wannan fatawar ta likita, sai ka hada ta musulunci, sai ta baka dalilin da zaka sha azumi da shi ma in ka warke zaka rama. To haka shine abin da ake kula. So da haka ya kamata kar mu kuma zama a gida mu zauna mu ce musulunci ya ba mu dama in cuta ta zama kaza za mu sha azumi, in cuta ta zama kaza za mu sha azumi, bari kawai in zauna in wa kaina hukunci cutan za ta zama kaza. Ya zama kuma ta samu dogaro daga masana abun, ma'ana likitoci su suka faɗa. So tunda su suka faɗa su ne fannin su, to sai a yi hukunci, sai musulunci hukunci akan abin da ya zo da ilimi ba akan abin da ya zo da zato ba. Amma idan kai ne ka zauna kawai kace to yanzu kaza ne, to yanzu kai zato ne kake wannan abun haka yake, amma ai bai tabbata ba, to musulunci baya hukunci akan zato, to karka sha azumi don wannan tunda zato ne kake yi. Amma in ka samu tabbaci daga ma'abota abun sai ka sha azumi. Wannan shine sharadi ko kuma in ce abinda yake tattare da wannan sharadin na rashin lafiya, ko kuma in ce iko ga mai yin azumi. Rashin ikon a matsayin rashin lafiya ga dalilan da idan sun tabbatu, to wannan sharadin zai yi aiki, zai ba da dama ga wannan mara lafiyar ya aje azumi. Amma in ba haka bane, to babu dalilin kuma kawai da kaji wani dan ciwon kanka ko wani dan ciwon kunnanka, kawai sai ka zo ka ce ni yanzu ai wallahi ciwon kunne nake zan aje azumi. Ko ka ji wani ciwon yatsan ka ce wallahi ni yanzu ciwon yatsa ta nake ji shi na dan mun ciwo, wallahi wani dan kurji nake gani ya fito, kai gaskiya bari a kar ai haka. Ya zama an dogara da fatawan likita akai, in ya so kuma sai musulunci yayi nashi fatawan, dan kenan ka dora hukuncinka akan ilimi. Lokaci ina ga ya kai mana da zamu yi ajiwa, da man dai karatun tafsiri ya danci lokacin da dama, so ina ganin zamu aje anan. In Allah ya kai mu gobe sai mu magana akan masu sharadi na matafiyi da kuma sharadi na mai tsarkaka daga jinin haila. In ya so daga nan sai mu sanya ko risala, ina son mu sanya risala babin azumi, muna karanta shi, muna fassara bakin, muna fassara bakin, zai taimaka kwarai hatta ga ɗaliban ilimi a wannan fanni insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.